gida. Karimi girman ka naka ne ban ji kamar ka ba, mukaman ka isar ka ka ishe ni aya mai gida. Ya makakin bayi gani da gogo ahadi, taimakawa bawan ka rabu kai mun budi, ka haɗa ni da babban rabo in samu muradi. Allah kai ne Allah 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 ahadi. Karimi girman ka naka ne ban ji kamar ka ba, mukaman ka isar ka ka ishe ni aya mai gida. Ala yarda da nabiyu mai mukamin makura, wanda in aka ce shi kake ta yi babu jira. Rabbu sa ahali har sahabu sun amsa kira, sahabu Mahamudu innani muhibbuku karara.